manufofin 'yan bindiga da kuma al'amuran da suke shiryawa yankin arewacin Najeriya na mugun nufi. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna kararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin abin da yake faruwa. Da dumudumunsa, wani al'amarin bincike ya bayyana yayin da ta bayyana irin abubuwan da suke shirya wa yankin arewacin Najeriya 'yan bindiga kenan, sai dai ba a nan gizo ke sakar ba. Yankin arewacin Najeriya dai yau kimanin shekaru 14 na fama da hare-hare da farmakin 'yan bindiga, tun daga kungiyar Boko Haram, kungiyar ta'addanci ta ISWAP, wanda kungiyar Boko Haram tana karkashin shugaban 'yan bindiga ne wato marigayi wanda aka sheke shi a wani artabu da ya gabata, wato Bello Turji, wanda shugaba ga ɗaya ƙungiyar ta ta'addanci wato ISWAP, Mus'ab Albarnawi, ya sheke Abubakar Shekau ɗin, wanda Mus'ab Albarnawi shugaban ƙungiyar ta'addanci na ISWAP wato shine ainihin ɗaga wanda ya fara asasa ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram wato Muhammad Yusuf. Shi ma dai an sheke shi a artabu da ya gabata da rundunar sojojin Najeriya, yayin da wasu salo na daban suka ci gaba da afkuwa a yankin arewacin Najeriya na harkar kidnapping da sace shanu da sace makiyaya da kuma masu noma, wanda hakan ya kawo naƙasu da harkar noma da kuma kiwo a yankin na arewacin Najeriya. An durƙusar da harkar sufuri na tafiye-tafiye, an durƙusar da harkar kasuwanci a yankin arewacin Najeriya, yayin da wasu daga sassan ƙasar nan da kuma wasu sassa na jihohin ƙasar nan suka kasa shigowa yankin na arewacin Najeriya domin ci gaba da gudanar da kasuwanci ko kuma siye da siyarwa, wanda hakan na nuni da yadda 'yan bindigan da wasu masu mugun nufi ga yankin arewacin Najeriya wajen ganin sun durƙusar da tattalin arziki da kuma walwala da zaman lafiya a yankin na arewacin Najeriya. Sai dai a waɗannan satuka ne rundunar sojojin Najeriya ta lashe takobi tare da zage kwanji wajen ganin ta kawo ƙarshen duk wani wanda ya ce ba za a rintsa ba a yankin arewacin Najeriya, wanda kamo yanzu ta kashe rundunar sojojin ta kashe shahararrun 'yan bindiga guda biyu waɗanda duk suna da alaƙa da Bello Turji. Jama'a mu haɗe a comment section ku faɗa mana ra'ayinku dangane da hakan.